Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa ya sha ruwa lafiya. So wannan bidiyon na yi shi ne yanzu, ina so in dan yi wani tsokaci kaɗan. Akwai mutane masu da yawa da naga suna buɗe account a Facebook da sunana. So tun da nake ban taɓa yin Facebook ba, hasali ma ban sanya ake yin Facebook ba, ban taɓa buɗe wani account a Facebook ba. So duk wani account da za ku gani a Facebook to ba nawo bane, ban ma san waye bude ba, har ga Allah ban san waye bude ba, kuma ba ni da alaka da wannan wanda ya bude wannan account ɗin, saboda yanzu haka ma ban sanya ake Facebook ba. So amma na ga accounts da yawa an bubbude da sunana. Ai ina baki labari. Wallahi ai yanzu na faru. Wani abun ko sai ka je gidan amare kake samu. Ya sai ka je gidan amare. Ke ji ki. Allah ka aurar da mu. Amin ya Allah. An kusa insha Allah. My bestie.